tartibin lutufin Allah ba wai ya sa maka ko yanda kake so ya maka ba, misali ko dukiya ko waye. Da cikakken lutufin Allah shine sa maka arrida wa taslimu li qada'i, ya sa maka gamsuwa da yadda da sallama wa hukuncinsa a cikin kowane hali kake. Shi ne girmamawarsa, shi ne darajtawarsa, shi ne ba wai yanzu misali ba mun ce ya za ka jingina da shi a wulaƙanta ka ko? Duk mun yi wannan. To kai misali yanzu da kake ganin wulaƙanci, idan mutum aka zo aka yi ma wasu hidimomi a ƙwace ma dukiya, ko a'a maƙiya suka zo ƙarshenta ma su cin maka su kashe ka, da layun naka da komai da dafa'in naka da suwaye da ƙarja ɗin kana ta ja a zuwa kashe mutum ko misali. To duk abin da kake gani, Abubakar guba aka sa masa ƙarshen rayuwarsa. Umaru kashe shi aka yi makatulan a cikin mihrabinsa, aka soka masa gariyo. Usmanu yanka shi aka yi. Aliyu kashe shi aka yi, ɗan Muljamu. To kai ta ina ka gano inda wannan suke wajen daraja a gurin Allah da kulawa Ubangiji gare su? To ka ji yadda suka ƙare. Yahaya ɗan Zakariya dukkansu annabawan Allah ne. Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Yahaya bai taɓa yin kuskure ba kaddu da ɗai, ko so ɗaya. Ko so ɗaya. Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Amma ka san yadda ya ƙare rayuwar nan? Yahuda ne suka kashe shi, suka gutsire kan, suka sa a tasa, aka dinga wasa ana tamanduli da shi. Annabi Yahaya ɗan annabi Zakariya. An gane? Galibin duk kibaru manya-manyan ahalin gidan annabi na kusa da annabi, galibinsu duk kashe su aka yi. ‘Yan shi'a ne suke ta kururuta lamarin cewar Sayyidina Hussein sai duk haka aka yi wa Hassan, shi ma kashe shi aka yi. Guba aka sa masa aka kashe shi. Haka aka dinga kuma bin ‘ya'yansu da jikokinsu da kisa. Wani sai an kama shi za a kashe shi, wani a bi shi da faɗa sai an kashe shi. Haka aka yi. To kaga ashe anan kuma wa'annan su ne ƙarshen soyayyar Allah, ƙarshen kulawar Allah. Shi kansa ɗungurungun shugaban halitta cewa ma zalat akalatu haibaratu awidun wa haza awanu wajadtun qida abuhuri min zalika sunni. Abinda na ci na guban nan a haibata ba ta gushe ba, ta nemi makaki a makogoro na, yanzu na ji ta tsinka min jijiya, ainihin jijiyar rayuwa. A cikin wannan yadda sai da Aisha take faɗa, haka yi faɗa a cikin wannan yawan fati. To ashe kaga ba wai abin da kake nufi a kare ka, kada a taɓa ka, kada kowa ya taɓa ka, lafiya lau a shafa da mai banda jin daɗi, kai ta jin daɗi haka mutu. Mu abin da sai da abin da kuke misali ku yanzu, to kuma ga gadon naku kuma. An gane? So kake shi kenan nan da nan ai wani lamari miliyoyi su shigo ko biliyoyi su shigo, ai ta shagali ana morewa ana jin daɗi haka. In ba haka Allah ya maka ba to bai kyau. Misali sai ka koma kana rabbi a hanani, can kuma an baka wancan ɗin ka ce rabbi a karama ne. An mutum ya dinga takama, malami ne ma za ka ji yana takama da cewar yanzu ba don mun bi iyaye ba, ko ba don mun abin nan ba, shi yasa aka yi ma wannan abin. Rashin ganewa ne. Annabawan Allah ga yanda suka ƙare, manya-manyan na kusa da Allah ga galibinsu duk ga yanda suka tafi. To shi yasa kaga abin da yake luɗufin a ciki shi ne Ubangiji ya ɗaura ka da zatinsa, ka yadda da shi a cikin kuncinsa, ka sallama masa, ka karɓa, ka yadda, ka miƙa wuya. Yawwa, ka gamsu shi kawai kake kallo,
in dai ya yadda ya abin nan to fa lillahi alhamdu kai ta shi kake yi to wannan shine shi cikakken ludufin Allah